ke dai za ta nuna Mariya baby ke kadai ta zaba ko a cikin mafarki kawo min da zama ta so na kurba ke ce wacce raina ke so har abadan na kula ki baby Mariya ƙaunar ki ta mamaye cikin raina burin zuciya mu zauna da ni da ke rike amana soyayya da rayuwa da bayan rai ma ana tabawa mulkin zuciya ta ke zamba to sai ki yau rikewa in dai za da ganki to yan mata ba ne ba kulawa ina zan wata amare ke ce za ki zan mazara Mariya za da biki inda kike nima can na dusa zan jure guba ko da za a banto na dusa dukka farin ciki na Mariya soyayyar kice ta kunsa inda ke rabo na ce to Allah za na godewa ta tare da ke kullum za na zauna kin zamto muradin raina Mariya ba kamar ki guna mai kyawun dabi'a mai sanyin hali farin ciki na tattausan lafazi in kika furta sai ya haska raina don Allah ki juyo fuskar taki nake so na kalla in aka doki hanci kin san dole do ya zub da kwalla ke ce garkuwa ta in kika kare ni siya na sula tafi kan maciji ne kuma in yi wasa da jela baby Mariya ƙaunar ki ta mamaye cikin raina burin zuciya mu zauna da ni da ke rike amana sanar nake mai Allah na Mariya ban sauran karawa ni ke rera waƙar Mariya kyakkyawa abar yabawa mata suna sun ka tara Mariya ta wata darawa ko a cikin dubu kin kaga to tilas sake